Ganduje dan mai gaisuwa. Uban Abba zama Ganduje da ya haye mun tafi rantsuwa. Baba Ganduje hawa Kano biyu. uban Abba na ƴan uwa. Uban Abba zama Hausa da dole sun fara tsugum-tsugum. Abba zama da Ta inda ka gansu jugum-jugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban Abba Masu zama makuɗi da ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje hawa Kano biyu. uban Abba hawa biyu. Uban Abba Da zama safe da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Kamar hawa tana biyu. da gandu da cikin biyu. Uban Abba zama da Silangaro. Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro murtala. Uban Abba Ga zama da tambaran uban Abba na kurkusa. Uban Abba zama Sasan da da karan zula ya sha kasa. Baba Ganduje hawa Saba da biyu. kanal umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje Ajinin hawa biyu. Buhari ya ce mu yi gangami. Uban Abba Mu zama ce da kana uban Abba zama da ram. Ganduje ya ci zaben shi rago kyaran. Baba Ganduje Jara hawa ka biyu. hau turaren ku ya garzayo. Da akwai dan ilitar da na zagayo. Uban Abba zama daram. Uban Abba. Uban Abba zama daram. Uban Abba. Uban Abba zama daram. Baba Ganduje zama daram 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 daram. Aya! Zama daram dam dam mai gidanmu. Mugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su tsula gayyar tantal bace. Zauna dan mai gidan mu gugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su tsula gayyar tantal baɗe. Zauna don mai gidanmu. Gugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su su da gayyar tantal butete. Zauna kan karagar ka ba dai yaro ba. Ko shi da ya tsoka ne ka bai tasiri ba. Dan ko a madobi an yi bai ji da kyawu ba. Ya ɗana tarko a kan ka bai yo kamu ba. Allah shi ne yake tsare ka da yan gaba. Ganduje tirmi masha daka uban Abba. Mu je gaba duk wanda ya gaza bai saba ba. Duk wanda ya kama o'o bai ɗau jirke ba. Je ado dan gwanja ba wani jahin ja. Uban Abba yake ja ba ma layin ja. Duka adam mumini ba zai zama ja ne ba. Zauna don mai gidanmu. Gugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su su da gayyar tantal butete. Uban Abba zama daram. Mun kora su kabarai. Kano hai Ganduje Abida ta shiga dimuwa. Uban Abba zama da ran. Mun kora su kabarai. Kano sai Ganduje Abida ta shiga ɗimuwa. Kanawa na jinjina ga Ganduje guri-guri. Uban Abba zama da ran. Kadimul Islam baba ka ci zabe na katin wuri. Uban Abba zama da Su ran. magauta sai takumi suke lebe yayi bari. Uban Abba zama da Suna ran. ta sharri da zantuttuka kamar sun rike kabari. Uban Abba zama da Mun ran. rike yatsa babba tula shi ya riki dan kuri. Uban Abba zama da ran. Kadimul Islam ne a san ma'o'o a jan gargari. Uban Abba zama da ran. Kano sai Ganduje na gamal fatahu. Duk wanda zai bi mu ya bi mu, wanda zai bar mu ya je. Baba Ganduje ilahu rabbu ke tare da shi. Rundunar rabbu mahasada bakwacin mata ba. Uban Abba zama da ran. Mun kora su kabarai. Kano sai Ganduje Abida ta shiga ɗimuwa. Wasu sun so hallaka mu. Allah ya kunyata su. Mun zama geran farau-farau tura wuya da rinsi. Gwamna ko masu so Kano baban Abba ne dai. Wasu sun so hallaka mu. Allah ya firgita su. Mun zama geron farau-farau jura wuya da rinsi. Gwamna ko masu so Kano baban Abba ne. Gwamna Ganduje ka wuce rinsi mai yawa. Ka zama bangon dakin a ture ka ki turuwa. Zaki sarkin dawa. Ka zama shagon da ba a kada shi a kokawa. Zaɓe dai an gama, gwamna kai ke sama. Sun ja ka ja sun bar ka kai ne raba gardama. Zaɓe dai an gama, gwamna kai ke sama. Gulbi kowa shiga
firgita su. Mun zama gyaran farau-farau jure wuya da rinsi. Gwamna ko masu so Kano baban abba ne. Sun gama shewar dila a ƙarshe sun yi sanyi. Goyo baya ci kwancika sai da majanyi. Suna ta baza propaganda don hargitsa bayi. Asiri ya toni gashi yau an fasa koyi. Baba Ganduje madafa ka bar su da fafa. Su sun kaga kamfa gayyar 'yan malfa. Uban abba jihar Kano mu kai za ka yi maimai. Ku ji zancen gaskiya da ba na dawawa. Da rudu suka fi ka baba ba da yaiki ba. Da tsiwa suka fi ka baba ba da mutunci ba. Masallatai ka gina su bai sai buta ba. Bari dai da baki ba zai wuce hankaka ba. Ga Gandujen nan mai adalcin nan, gandun aikin nan, gandun haƙurin nan, mai san jama'ar nan. Ina kallon gaskiya ba za na fi san rai ba. Ibrahim mu ba zan bubula. Zauna don mai gidanmu. Kugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su sula gayyar tantal Baba butete. Ganduje jihar Kano mu ka zama zakara. Ganduje kowa naka. Ko a irga mun yarda goma ta girma tara. Baba rabbu ne gatanka. Gwamna ka gagari 'yan adawa duk sun haƙura. Ganduje kowa naka. Kadimul Islam gwamna rabbi yayi masu jira. Baba rabbu ne gatanka. Damuna albarkar ka baba ka wuce bazara. Ganduje kowa naka. Kukanawa ga namu mai san manzanmu da mutunta iyayenmu da karrama matanmu da jin kan yara. Baba ya yi aiki domin mu. Al'amina a fandaji da baitika na uban afa. Zauna don mai gidanmu. Kugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su sula gayyar tantal butete. Wallahi zuru ba ta cin zuru ta zare idanta. Zauna don mai Da gidanmu. bambancin garkiya da ƙarya mun samu data. Kugar karfe na gogo. Ita taurin kan direba jirgi ya girma mota. A Kano ka girma suna. Ga DVD remote yana hannun mai Dama tamati. daram dam mai gidanmu. Kugar karfe na gwaggo. Ka rushe shirin su sula gayyar tantal butete. Kowa ya ce da mu kule mun ce mai cas. Mai kaza